cewa an tarwatsa wasu akwatunan zaɓe a daidai lokacin da fara gudanar da kaɗa ƙuri'ar zaɓen gwamnoni da kuma na jihohi a jihar ta Kano. A nan unguwar Darmanawa ma dai an fasa wasu akwatunan zaɓe tare da tarwatsa wasu ballot paper wanda idan gwale za su yi amfani da shi gurin dangwala waɗanda suke goyon baya. Haka zalika dai a ƙaramar hukumar Rogo da ke jihar Kano an ƙara ta da wata tarzoma inda nan ma dai aka fasa wasu akwatunan zaɓe. Rikici dai tare da tashin hankalin dai sun ƙara yaɗuwa yayin da ake ci gaba da gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha a Kano da sauran jihohi a Najeriya. Rahoto ya nuna cewa akalla akwatunan zaɓe 10 wasu 'yan daba suka farfasa a yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado. Tilas jami'an NCDC suka yi ta kansu domin ceton rayuwarsu. Rahotanni sun bayyana cewa akalla akwatunan zaɓe guda 10 aka wargaza a rumfuna daban-daban da ke yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado da ke jihar Kano. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa ana cikin gudanar da zaɓe lami lafiya cikin kwanciyar hankali da kuma nishaɗi lokacin da wasu tsagerin 'yan daba suka hata da hayaniya kuma suka lalata akwatunan zaɓen. Wasu jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense waɗanda suka koma ofishin INEC da ke Rimin Gado ɗauke da wasu akwatuna sun sai da aka agaza musu tare da basu agajin gaggawa kafin nan suka samu damar tsera daga gurin da 'yan daban suka kai musu farmaki. Ɗaya daga cikin jami'in na Civil Defense ya sha da ƙyar yayin da jikinsa duk raunuka kayansa kuma ya mutumu sakamakon farmakin da 'yan daban suka kai. Jihar Kano dai tana ɗaya daga cikin jihohin da zaben gwamna yake ɗaukan zafi musamman ma dai tsakanin jam'iyyar APC masu tsintsiya da kuma jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi. Mataimakin gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna na neman APC ta ci gaba da mulki yayin da shi kuma Abba Kabir Yusuf wanda aka sani da Abba gida ke neman kwace mulki daga hannun APC ta dawo inuwarsu ta jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi. Haka zalika dai an ƙara yin awon gaba da jami'ar INEC guda 19 an yi garkuwa da su a jihar ta Imo. 'Yan sanda sun kubutar da jami'an INEC guda 19 da 'yan bandiga suka yi garkuwa da su a jihar ta Imo. Halin da ake ciki dai yanzu dai rikicin dai alhamdulillah tarzoman ya fara kwanciya dai kafin a shiga lokacin fara kirga ƙuri'un zaɓen a jihar Kano. Sai dai dubbanin al'umma dai da dama suna ganin cewa fa tabbas matukar idan kirgen ƙuri'a za a yi tare da gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi to fa tabbas masu kayan daɗi ƙarƙashin jagorancin Rabiu Musa Kwankwaso wato Abba gida ɗan takarar nasu dai shine dai zai iya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Domin alamu sun fara nuna yadda dabbannin mata da kuma al'umma suke karɓan kaya daga hannun ejen ɗin APC amma kuma su dangwala APC su koma suna zaɓen masu kayan daɗi. Mutane dai sun ce cewa su fa suna ganin cewa matuƙar za yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali da jin daɗi to fa tabbas jam'iyya ta NNPP su za su kada jam'iyyar APC. Magana kuma ta jam'iyyar PDP a jihar Kano shiru kake ji kamar an kashe uwar mai gari. Daga can kuma jihar Imo jami'an rundunar 'yan sanda a jihar Imo sun ceto jami'ar hukumar zaɓe na wucin gadi guda 19 da aka yi garkuwa da su a safiyar yau Asabar a jihar a daidai lokacin da ake gudanar da zaben gwamnoni da kuma na majalisar dokokin jiha. Hukumomin INEC a jihar ne suka tabbatar da ci gaban kamar da gidan talabijin na Channel ta rawaito. A cewar mahukunta jami'an zaɓe guda 19 ne an yarda zuwa rumfunan zaɓen su a mabambantan gundumar Ubeli Osis a ƙaramar hukumar Ideto ta kudancin jihar Imo lokacin da aka yi garkuwa da su. Mai magana da yawun hukumar INEC Tinyenye Chitoke Osuchi ya ce an ceto mutane ne bayan wani kira mai cike da damuwa da kuma ba jami'an tsaro bayanai game da lamarin nan take sai suka shiga aiki. Ta ƙara da cewa ko dai an ceto su ba a samu damar kwato kayayyakin zaben da suka hada da bifa da sauransu ba kamar yadda banga ta rawaito. Haka zalika kuma dai a jihar Bayelsa 'yan bandiga sun kwace akwatunan zaɓe tare da ƙona wasu kayan zaɓen. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wasu ɓata gari sun kwace tare da ƙona kayayyakin zaɓe a gunduma 3 a mazaɓar Obiya da ke jihar Bayelsa yayin zaɓen majalisar jihar da ke gudana a jihar. Tuni jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC da aka tura a mazaɓar suka fara koma yana guwa don tsirar da rayuwarsu yayin da 'yan daba suka mamaye yankin. An tattaro cewa magoya bayan jam'iyyun PDP da kuma na APC sun fafata a kujerar majalisar dokoki.
jami'u na fafutukar ganin sun zama masu rinjaye a majalisar dokokin jihar gaba da gabanin zaben gwamna ranar 11 ga watan Nuwamba a jihar. Hukumar INEC dai ta yi martani. Kakakin INEC a jihar Bayelsa mai Wilfred Ofoka, wanda ya tabbatar da lamarin ga jaridar Daily Trust, ya ce hukumar zaɓe ta fitar da sanarwa game da lamarin nan gaba. Ya ce mun samu rahoton cewa an ƙwace kayayyakin da ya kamata a yi zaɓen majalisar jihar da shi a gunduma 2 ko 3 a mazaɓar Obia, sannan aka ƙona su. Wataƙila za mu bayar da sanarwa nan gaba kan lamarin. A daidai lokacin kawo wannan rahoto, alamun sun nuna ba za a yi zaɓe da mazaɓar Obia 2 kasancewar jami'ai ne sun riga da sun ɗauki hanyar komawa Yenagoa, sakamakon da yadda suka fusata da kuma yadda suka tsorata, irin yadda aka tunzura su tare da gani suke fa in suka tsaya fa za su iya rasa rayukansu, za a iya sanar da sakamakon zaɓen babu su, ma'ana dai sun garzaya zuwa barzahu. To masu sauraro dai irin yadda gudanar lokacin zaben ke gudana kenan a nan ƙasar ta Najeriya. Kun dai yadda a jihar Kano dai kace na ce tare da rashin fahimtar juna ya tsamari tsakanin jam'iyyar kayan daɗi da kuma masu tsintsiya. Burin ɗan jam'iyyar APC su ci zaɓe, haka zalika shi ma dai burin ɗan jam'iyyar NNPP su ci zaɓe. Sai dai kuma 'yan daba sun fara ba da cikas a lamarin yayin da suka fara fasa wasu akwatuna. Wasu dai suna gani fa idan matakar aka ci gaba da haka to fa tabbas za a iya samar da inconclusive kamar yadda dai aka samar da ita a shekara ta 2015 da ta gabata a jihar Kano. A sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da waɗanda kuke goyon bayan ganin sun ci zaɓe. Shin kuna goyon bayan jam'iyyar APC su ƙara lashe zaɓen gwamnoni a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, ko kuma a'a kuna buƙatar a sassauya su? Duk dai da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Muna so mu je nan irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment, da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayinku na 'yan ƙasa masu kishin ƙasar ta Najeriya, da kuma yadda zaɓen ke gudana a ƙasar ta Najeriya da kuma yankunanku, da yadda ake ci gaba da kaɗa ƙuri'u da kuma yadda ake ci gaba da dangwale.